fada da malam kaudashi. Al'amuran fada ga malam nan. Mun yi sanadi da katinka jahar jigawa Allah kare ta. Al'amuran fada ga malam nan. Ka kara martabar mu a koyaushe dan arzikin Muhammadu dangata. Al'amuran fada ga malam nan. Jahar mu mun bi kaunar jama'a kullum muna yi mai kyawun fata. Al'amuran fada ga malam nan. Ga dai dan mota da rola nan. Allahu jalla ne gaba kare su. Sakataren kamfanin AA Mai Nasara Enterprises, Honorable Ismaila Ahmed Sani kafin Hausa, ya yaba wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Malam Namadi Modi a ƙoƙarinsa na ganin ya ciyar da jihar gaba domin dukkan ayyukan da ya gada ya kammala tare da ɗora waɗansu ayyuka a jihar. Don haka muna kira ga 'yan jam'iyyar muta APC masu hana ruwa gudu don ganin sun haddasa rikici tsakanin gwamna da kuma tsohon gwamna kuma ministan tsaro, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba domin tsohon gwamna ya yi rawar gani kuma akwai kyakkyawar fahimta juna tsakaninsu da gwamna. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A farko dai sunana Honorable Ismail Ahmed Sani, ni dan Ashure ne, kafin Hausa Local Government, Jigawa State. To a ganin cewa idan ka diba jihar Jigawa ta sha bamban da sauran gwamnatocin jihohi inda ake tafiya kafada da kafada tsakanin gwamna mai ci da tsohon gwamna, to amma kuma wannan alaka tana nema ta sukurkuce sakamakon yan bani na iya. Me za ka ce dangane da wannan al'amari? Gaskiya a matsayina na ɗan APC cikakke tuntuni wanda yake mu gaskiya mun yi wa APC duk abin da ya kamata mu mata. Akwai wanda suka sani wasu ba su sani ba. To na farko abin da zan iya cewa akan wannan al'amari, gaskiya da can Jigawa ba a santa da irin wannan rikice-rikice ba, kamar yadda ɗan jarida yake tambaya na 'yan bani na iya, kowa iya ƙoƙarin ya tare mai gidan shi ne. To waɗannan abubuwan ba zai yi mana abin da ya kamata ba. Abin da ya kamata tunda duk jam'iyya ɗaya ne, ya kamata mu tsaya mu san ina muka nufa. Tunda gaskiya tsakanin mai girma minista Alhaji Abubakar Badaru da mai girma gamno Baba Malam Umar Namadi Modi akwai dangantaka a tsakaninsu har gobe ta kuma mutuntawa. Gaskiya alhamdulillahi ko yanzu suka haɗu sai sun yi gaisuwa ta mutunci fiye da yanda za a yi mamaki. Gaskiya 'yan jam'iyyar nan tamu da APC namu na Jigawa muna roƙonku da ku haƙura da waɗannan suni da kuke yi. Abubuwan yana nema irinka tattaɓa mu da muke nan, saboda mu da ma za ka ga abin ma maganar ka ji wancan ko tsakanin ɗan fati misali ɗan APC da ɗan PDP ba za ka ji ana to sa hayaniya ba tukunna saboda shauran tafiya. Amma mu yanzu ba ma Jigawa mu ba, arewacinmu ta ko'ina ana tattaɓawa, wancin ya taɓa wannan wancin ya taɓa wannan, amma mi tsakanin fati da fati ne, tsakanin zaka kamar tsakanin APC da PDP. Amma mu kuma yanzu abin da bamu san shi ba a jihar Jigawa tunda muka fara siyasan nan, a fati ɗaya a ce a zo ana irin wannan abubuwa. Gaskiya ina roƙon manyanmu da su rinka sa baki a cikin wannan harka ta a rinka cece kuce tsakanin yaran wani da yaran wani. Gaskiya abubuwan suna mana kai da kawar da ba ma jin daɗi. Wato yin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido kake nufi ba kenan? To zai iya haifar da ɗa mai ido. Dalilin da yasa na faɗa haka shine
mu da muke nan gefe idan mun tashi abubuwanmu duk muna ganin abin da ke faruwa, misali a kafar yada labarai kamar talabijin, facebook, whatsapp, ta ko'ina hanyoyin na zamani gashi nan muna gani, ba ma jin daɗi saboda mu ba ma so mu ji an ce wancan an taba shi ya fita, wancan an taba shi ya fita, ko kuma ana ta fusumi. Duk jam'iyya ɗaya ne, ya kamata mu zo mu san me muke yi a tafiyar mu, ba sai yan waɗancan sun ji mu ba suna ta yi mana gwalo, bai cancanta a gare mu ba gaskiya. Ba saboda wannan abu, saboda mu yan APC na Jigawa muna da tarbiya, duk yadda aka zo aka samu muna da tarbiya. To a matsayinka na dan jam'iyyar APC ka gamsu da ayyukan da shi gwamna Namadi ke gabatar a jihar Jigawa? Alhamdulillah, an zo inda nake so. Ai mu Namadi ya mana komai. Dalilin da yasa nace ya mana komai, ina ɗaya daga cikin wanda mai girma malam Namadi Namadi ya taɓa yi mini abinda ba zan taɓa mantawa ba. Don wannan ni kaina na mishi abin da bai sani ba, kuma wasu sun sani, na kusa da shi sun sani ko gobe. Namadi lokacin da na yi remedials a kafan Hausa aka bude, shi ne ya taɓa bani 7,000, wadda gaskiya wannan 7,000 ɗin yanzu na ji daɗin tafi, ba za ma na manta ba kamar yadda na faɗa maka ɗan. Daidai take da 70,000 kenan. Ai ta fi 70,000 yanzu, ana zancen 150 ne a wannan lokacin. Gaskiya alhamdulillahi. A ɗan ƙalilan abin da zan faɗa maka, ɗan moɗu mu yanzu abin nan ɗinsa ai shekara 2 nan da 'yan kwanukan nan ya yi abin da muka ji daɗi. Farko akwai ƙannanmu, akwai abokanmu, akwai yayinmu, akwai kuma iyayenmu wanda sun samu aiki. Kamar abin da zan iya faɗa maka, ɓangaren cicin ya ba su ƙofa fiye da mutum 1,000 misali nake maka. Ɓangaren aikin asibiti ya ba su ƙofa, maza da mata, matasa fa da nake faɗa ma, kuma kar a zo a ce sai ɗan wani sai ɗan wani, ko kuma wannan ɗan siyasa ne, a'a, kowa da kowa da ka sani in dai kana da rabo, wallahi ya raba, an samu ƙofa. Matasanmu da dama sun samu aiki a Jigawa na dindindin, alhamdulillah. Ƙarshen rahoton kenan. Jamilu Umar Matazu daga Lagos a Najeriya. Kalas Hausa TV Online.